tahi abokina. Wallahi ya an kai mana kilo wallahi. Aliyu da kai a tafi Aliyu. Kai kilo mu ba babbar damuwa ta mu a ci yaran nan ba ta son ka. Kai dan Allah ne tana sona duk tuggan su ta mun dariya. Kaga alama sai annan sannan kuma ranar saboda ita niki ansa 500 an ba 500 niki ansa kuma saboda ita 500 Duk girman tuwon ga karne. dan Allah malam mu je Shege kilo kashe kana. Amma dai ban ji daɗin wanga lamari ba. wai ba haka bane gani ba Ni wallahi ban a to mun ka da hira na ta mun ka ga nasu mun to mu tahi abokina. Wallahi ya an kai mana kilo wallahi Aliyu da kai a tafi Aliyu in tahi in baka cikin wanga hali. wallahi aljanna ne ka san addina dan jariri nake da ga cutar aljanna duk aljannu sun zo sun cika man kai na rasa ya zai to kaga bai kamata in ce in baka cikin a ka gani a ba san takura kuma kai ka sani in ji aljanna sun tashi bugu ne kai aikin banza aikin waje nan baka da hankali Allah Allah ma ya sa ko ne ta hito wallahi ni rado mun suna kai aikin banza za ka zo ka addabi rayata ai wallahi ni rado kai ni rado 500 guda biyu yanzu ka ga hannun lissa yanzu rin ne in bai ni don uba yaron yanzu da ya ga ni rado mun ga tabbata cewa zai yi mu raba wallahi Allah fara ne fa. kaka